Lami 'yar Baiwa wacce ta zama karuwa. Akwai wata yarinya da ke yammacin garin Arewa wacce ake kiranta da Lami 'yar Baiwa, inda kullum sai an ganta da sabuwar waya, musamman idan sabuwar waya ta fito. Wata rana iyayenta suke tambayar ta ina take samun kuɗin da take siyan waya, inda ta furta musu cewa ita tun tana ƙaramar yarinya Allah ya bata baiwar tsintar waya, sai dai ba haka abin yake ba. Lami 'yar Baiwa shahararriyar karuwa ce wacce take zuwa ake lalata da ita domin a bata waya. Kwatsam wata rana mahaifiyarta take tambayar ta, Lami, ni dai ban san ki da wata sana'a ba, amma ina kika samu kuɗin da kike siyan wa'annan wayoyi haka kwala-kwala na zamani masu ido uku? Lami ta ce mata, ke dai bari mama, ke dai kin sani tun ina ƙaramar yarinya Allah ya bani baiwar tsintar waya, amma ban taɓa gaya wa kowa ba, sai dai idan na siya na siyar na ɗan cinye kuɗaɗe na a hankali. Wata ran asirin Lami 'yar Baiwa ya tono, inda Lami sun gama ajanda da wani saurayinta domin za ta je Abuja ta amso iPhone 16. Ashe babarta tana bayanta yayin da take chatting tana kallonta. A nan mahaifiyarta ta kama ta mata shegen duka, kurungus ɗan kan bera.